ka taɓa jaraba gano makomar jami'an da suka zo nan kafin kai? Kamar yadda kuka zo dinnan su ma haka suka zo. Ko ka san me ya faru? Zuwanka wannan matsayi nuni ne na cewa kana da basira. Amma zuwanka da mastali ka yi rashin wayo, ta ya mutum kamar ba za ka kwamushe shi cikin sauƙi haka? Ina fatan a gida ka sanar da su cewa yau za ka haɗu da uwar gijiya.